Assalamu alaikum. Idan na ce artificial intelligence kun san shine lokacin da muke ciki a yanzu wanda developers suke ƙoƙarin ƙirƙirar injina suke ba su umarni suna yin ayyuka da ɗan adam yake yi na yau da kullum, kama daga harkar soja, harkar lafiya, asibiti da shauran ayyuka na gida. Baya ga haka, idan na ce zan magana akan Telegram kun san shi wani social media platform ne wanda mutane suke amfani da shi kawai wajen chatting, tura saƙonni da karɓar saƙonni, sai video call da kuma audio group wanda ake haɗawa ana yi a cikinsa. To amma fa Telegram ya wuce nan gun yanda muke tunani, domin Telegram ya fito da tsarin bot da yake amfani da wa'annan artificial intelligence ɗin, kuma yana ba da damar wa mutane su yi ayyukansu da suke yin shi manually, wanda bot ɗin nan kawai za ka yi amfani da shi ne ya yi ma duk wannan ayyukan naka da kake yin su kuma a cikin sauri. A wannan bidiyon da kuma bidiyoyi na gaba da za su zo, za mu nuna muku hanyoyi da ake bi wajen amfani da shi Telegram domin sauƙaƙe ma ayyukanka na yau da kullum da kake yi. Kawai kai amfani da wa'annan bot ɗin su yi ma ayyukan da a da suke zame ma masu wahala zuwa masu sauƙi, wanda kawai wa'annan bot ɗin da ka ba su aikin za su kuma nan take su turo ma shi. Kaga kenan Telegram ya wuce a yanda da kawai muka ɗauke shi na iya platform ne da ake yin chatting da makamancinsu. Da haka idan baka da Telegram ko kuma baka fara amfani da shi ba, to ya kamata yanzu ka fara. Kuma za mu ajiye muku link na Telegram ɗin da za ku yi downloading nasa a ƙasan description, sai ku je kawai ku ɗauko shi domin fara amfani da shi. Amma kafin mu je ga bidiyon, muna roƙon ku danna mana alamar jan rubutun nan wato subscribe, kuma ku taɓa ƙararrawar nan ku zaɓi all domin samun sanarwa na duk lokacin da muka ɗora sabbin videos na gaba. Abu na farko da za ka yi shine ka shiga cikin shi Telegram ɗin naka. Bayan ka shiga cikin Telegram ɗin naka, kawai sai ka je ɓangaren search. Kana zuwa ɓangaren search ba, sai ka rubuta file converter. Kana rubuta file converter za ka ga zaɓi ya baka file converter bot da shauransu. Kawai ka zo inda aka rubuta file converter ɗin, daga ƙasan shi kuma aka rubuta bot, kuma mai wannan tambarin alamun ja wanda muka zaɓa yanzu. Kana shiga cikinsa, abinda zai nuno ma shine saƙo wanda ya rubuta this bot allows to convert files from one format to another easily. It works with image, audio and videos, news channel. Ko shi amfanin wannan file converter ɗin, duk waɗannan abubuwan da ya jero na bidiyo, image ko kuma audio, duk zai ma converting ɗinsu zuwa daga wannan format nasu zuwa wani format na daban. Misali, idan ka ɗauki wani hoto haka, ka zo ka sa shi a cikin wannan bot ɗin, zai juya ma wannan hoton ya mayar ma da shi ko PDF ko kuma wani format na daban. Haka idan ka ɗau bidiyo, kana so ka maida wannan bidiyon naka zuwa audio, to wannan bot ɗin zai juya ma shi direct da ka ɗora bidiyon zuwa audio, zai mai ma da shi. Kawai yanzu abin da za ka yi sai ka taɓa wannan rubuta start. Kana taɓa ta, zai kawo ma zaɓi kamar haka: file converter is at your service. With me you can convert files from one format to another. Image, audio, videos and other files are supported. To abin da za ka yi shine daga ƙasa kamar yadda ya rubuta send me a file to convert or type help for more information. Abin da kake so yanzu ka ɗauka ka tura wa shi wannan bot ɗin, sai ka ɗauke shi direct, kawai sai ka je sai ka ɗora mai. Yanzu misali, a nan abin da za mu yi amfani da shi shine hoto. Muna so a juya mana shi wannan bot ɗin ya juya mana hoton zuwa PDF, ko wani ne mu so mu tura mai ko makamancin wannan. Kawai abin da za mu yi kenan. Abu na farko shine yanzu mun shiga cikin file ɗinmu mun ɗauko hoto mun tura mai. Kun ga yanzu daga tura mai ya yi responding cewa yana analyzing na file ɗin. To gashi nan kuma ya turo mana ga duk kalar format nan aƙalla 12, wanda kowanne muka zaɓa yanzu daga hoto zai juya mana wannan format ɗin nasa zuwa duk abin da muke so. To amma a yanzu abin da muke so shine bari mu zaɓi PDF muke so ya juya mana shi. Ga saƙo nan ya turo mana yana converting file to PDF. Please wait. Kana ɗan tsayawa cikin ɗan mintuna kaɗan zaka gashi nan ya turo mana shi. Kawai yanzu abin da za ka yi, kaga sai kai downloading na wannan file ɗin naka.
Wannan kuma hanya ce mai sauƙi, ba kamar tsohuwar hanya da zaka bi ka je ka ɗauko hoto ka kai shi maybe in kana amfani da WPS ko duk dai wani application da kake amfani da shi ka ɗauko shi sannan kai wane ne. Kun ga wannan bot ɗin shine abu mai matuƙar amfani kuma mai matuƙar sauri da zaka bi hanyar direct ba tare da wani matsala ba. Kawai ka buɗe Telegram ɗinka ka zo wannan file converter ɗin ka zo ka ɗora mai, shikenan zai yi ma wannan aikin. To kun ga wannan hoto kenan, yanzu da mun ga dama za mu yi downloading mu ci gaba da aiki da shi. Yanzu kun ga in muka buɗe shi gashi nan da ka je save to download sai kai save ɗin shi domin ya zo kan wayarka. Yana zuwa kan wayarka yanzu misali bari mu je sai mu buɗe shi ku gan shi. Mun shiga file namu za mu je wajen download, tunda dama downloading nashi muka yi. Kun ga file ɗin gashi nan daga sama, kawai sai dai mu buɗe shi da duk wani application da muke so mu buɗe shi, amma bari mu buɗe shi da Word. Kun ga da sam wannan hoton ne dai da muka tura, muna tura mai ya mayan mana da shi PDF. Kun ga kenan amfanin Telegram ba iya wai chatting bane, akwai abubuwa da dama wanda yake yi, wanda wannan bidiyon da muka kawo muku kamar yadda muka gaya muku na farko ne. To amma yanzu bari mu kuma shiga sai mu tura mai bidiyo, muna so ya mayan mana da wannan bidiyon zuwa audio. To direct da ka shiga ka je gun sai ka rubuta start, tunda zaka kuma wani aikin ne na daba, amma sai ka fara sa alamun slash a farko, kana turawa zai kawo ma fuska kamar haka. Shine ka tura mai duk wayannan abubuwan guda uku wanda ya supporting din su, image ne ko audio ko kuma video. To anan zamu zaɓi bidiyo ne mu tura mai, muna so bidiyon ya juya mana shi ya mayar mana da shi audio, za mu yi amfani da shi a wani abin. Wannan bidiyon da na tura wani bidiyo ne na yanki wani daga cikin darasinmu na koyon kwamfuta, na tura shi audio saboda zan yi amfani da shi a wani gun. Kun ga daga turawa gashi nan ya turo mana format ɗin da muke so mu mayar da wannan bidiyon namu. Muna so mu mai da shi MP3 ne ko MPG ko FLV ko TS ko waye, duk anan ko GIF. So duk wanda kake so anan sai ka zaɓa. To za mu zaɓi MP3 ne mu anan, shi muke so ya mayar mana da shi. Muna zaɓa, kun ga gashi nan yana converting file ɗin to MP3. So kun ga har yayi converting ɗin shi. Gashi nan daga bidiyo ya dawo audio. So da ka taɓa alamun kan kamar wannan player din zai fara downloading. Kun ga har yayi downloading. Yanzu direct da mun je cikin wayar mu inda aka rubuta download a cikin file din mu, za ku ga mun yi amfani da shi ba tare da wani matsala ba. Amma yanzu bari dan ku tabbatar mu kunna muku shi wannan bidiyo din kuma mu kunna muku audio din sai ku ji ya yake. Mun je kan bidiyon, na Windows 10 wanda ta zo da shi, kuma kamar yadda muka gaya wannan basics ne muka tattaba akan wannan abubuwan da muka yi bayani. Amma a darsan mu na gaba ɗaya bayan ɗaya da zamu da so wannan kun ji shi bidiyon yanda yake. So haka idan muka zo gun audio, idan muka kunna shi ma za ku ji hakan dai yake shi ma na Windows 10 wanda ta shi. Kamar yadda muka gaya wannan basics ne muka tattaba akan wannan abubuwan da muka bayani. Amma a darsan mu na gaba ɗaya bayan ɗaya kun ji shi ma yanda yake, duk dai abu guda ɗaya ne, kawai daga bidiyo ya juya mana shi ne ya mayar mana da shi zuwa audio. Kuma nan aikin ake yi a Telegram ba, domin Telegram ya yi amfani da artificial intelligence ne, ya ba da damar yanda za ka yi amfani da shi wannan bot ɗin ko kamar robot don ya dinga sauƙaƙe ma yanda robot yake aiki wajen sauƙaƙe wa mutane ayyukansu na yau da kullum, daga yanda ɗan adam zai ma zuwa shi wannan inji ya ma, haka shi ma Telegram ya yi amfani da wannan artificial intelligence ɗin ya kawo wa mutane hanyoyi masu yawa wanda za ka yi amfani da shi domin ayyukanka na yau da kullum. Kuma ba iya wannan ne bidiyon mu na farko ba, ko kuma in ce ba iya wannan ne bidiyon da za mu gama bayani akan shi wannan bot da ake amfani da su a Telegram wajen yin ayyuka da za su sauƙaƙe ba. Za mu kawo muku bidiyoyi da yawa a nan gaba
wanda za ku dinga amfani da Telegram wajen ayyukanku na yau da kullum. Ku danna mana alamar subscribe da like, sai mun haɗa bidiyo namu na gaba. Mun gode.